shaidawa. Ɓata gari, ɓata gari, ɓata gari ana shiryawa. Shaye-shaye su ne ɓata gari, mata su ne ɓata gari, sata a gari su ne ɓata gari. Ahmad Lele ne roƙona, ya rabbi ya shiryawa. Kina yawon haɗa gulma dole ne in faɗa miki. Ɓata gari. In fata kai mama aiki na yi turi da halinki. Ɓata gari. Kina yawo ba kamun kai tamkar kiraki. Ɓata gari. Hakika ko ɗan bariki ma bai san aurenki. Ɓata gari. Imajiddini idan na ganki da shi zan kira ki. Ɓata gari. Idan kun ganta kun dube ta kuce mata rabbi ya shiryawa. UNH ne mai waka ina ta kiran ku. Ɓata gari babban buri na shine ku gyara halin ku. Ɓata gari in kun kyala batuna aka na za ku shiga uku. Ɓata gari kun zamtamkar annoba wane zai so. Ɓata gari hakika ban dadin ciwo sai ku canja ta ku. Ɓata gari nai wake kan tsari mai nazari ya aunawa. Suke shirya ɓata gari, ku ji tsoron ɓata gari. Wanda muke wasa da gari, shi ne mai komai in so ku yi ganewa. Idan sun samu mutum kirki burin su ɓata. Suna nan a cikin alƙarya mazan su da mata. Ku tuba ku koma ga rabbana ku sami rabauta. Ku tashi ku hau jirgin tsira ku ɗan yi fashimta. Wanda yake a ciki na ku shirya ke fata. Da taku na muguwar rawa gara a ce ai fasawa. Ɓata gari a cikin jama'a annoba ne. Ba a bidar halin ku ko a gidan wane ne. Halin ku shine aibin ku idan kun gane. Idan kun tuba sirrin ku za a bi shi abin ne. Idan kun gana abin da na ce to hakan daidai ne. Roƙona shine kullum Allah ya shiryawa.